samun buri bai isa haka ba. Ya kamata ka san wasu hanyoyi zaka bi domin ka cika wannan burin naka. Muƙaddara kana so ka zama wani lauya haka. Idan ka ga lauya ya zo wucewa ko ta cikin garin ko kuma ta wani waje haka, sai ga yana burge ka da dai sauransu. To ta yaya zaka zama kamar wannan lauyan? Babban abin da ya kamata ka riƙa yin tunani akai kenan. Wasu hanyoyi shi wannan lauya ya bi ya zama wannan lauyan. Ta hanyar sanin haka shine zai sa ka riƙa bin wasu hanyoyi kai ma domin ka yi wannan. Misali idan ka wani ya yi nasara a rayuwa, kai ma idan ka bi hanyoyin da ya bi, maybe za ka yi nasara. Wataƙila kuma ba za ka yi nasara ba. Duk da haka kuma ba su karaya ba, ba su daina da yi abin da suke yi ba. Kana so ka zama lauya amma kuma idan ka ga yara da dai sauran abokanka suna yin karatu a cikin makaranta, kai kuma sai ka koma gefe ka riƙa yin wasanninka da dai sauransu. Ka kasance kawai kai iya naka daga kai bacci sai kuma ka riƙa yin wasanni da dai sauransu. Yayin da wasu kuma suka tashi domin su cika wannan burin nasu, kai kuma kana nan kwance. Ta yaya kake tunanin cewa za ka iya nasara? Kai ma dole ne sai ka hana kanka wasanni da dai sauran abubuwa da yara suke yi domin kai ma ka tashi ka cika.